gashi nan sun ce phone numbers from 80 plus countries. Gashi nan duk kasashe ne wanda za ku iya karɓar lambar tasu. Assalamu alaikum jama'a, barkamu. Farko dai zaka shiga Play Store ɗinka ne kamar haka. Ka buɗe Play Store, sai ka danna alamar searching. Ka rubuta Numero, ba da space, ka sa eSIM. Can a sama za mu danna shi kamar haka. Gashi nan ya buɗe, ga kalar icon ɗin sana wannan. So ni da ke ina da shi, ku sai ku yi installing, ni bara nan buɗe shi. So da farko dai idan ka shigo wannan application ɗin, ni da ke already na buɗe shi, zai nuna maka sa email ɗinka, ka yi sign up ka buɗe shi. Da already ko da ka canja waya ko makamancin haka, za ka iya zuwa ka yi login ɗin abin ka ba tare da ka samu wata matsala ba. So gashi nan dai zai buɗe ma interface ɗinsa kamar fuskar wayar, kamar fuskar waya normal haka. Ga wurin kira, ga wurin sako, ga wurin call logs da dai sauransu. So bari nan mu danna wurin phone numbers ɗin nan mu ga. Da zarar ka danna shi, gashi nan ga a can sama USA special offers. Gashi nan duk wata namba da kake so a America ka buɗe ta, ga country code nan na states ɗinsu da sauransu, da kuma dai duk wasu abubuwa da ake bukata gashi nan anan. So ga social media numbers shi ma anan. So kun ga za su ba ku specific number ne wadda za ku iya amfani da ita ko ina a social media ba tare da kun samu matsala ba. Gashi nan anan kasa an sa